Ma'asab so da kaunar kashi na rike lokacin mu yayi da za mu je duniyar so. Ma'asab taho ga safana. Da sallama na zo wajenka neman izinin zama nake. Taho mu zauna cikin nishaɗi ni da kai a duniya muke. Ka sa a ranka safana ta kace ta baka hannun ta kan riƙe. A rayuwan nan mutum da dabba ka lura kiwonsu duk ake. Ma'asab me yasa kake wasu abubuwan da ba halinka ba Ma'asab? Ka daina shiga cikin mutane ka yi mu'amala Ma'asab. Damuwar mu mun baro ta baya kada mu waiwaya Ma'asab. Ka sa a ranka haƙuri shine nasara a so Ma'asab. Abin takaici abin kunya a ce Ma'asab ne haka. Mahaukaci aka ɗauke ka abinci sai an san maka. Me yayi zafi ka ɗau haƙuri ƙaddarar ka ce ta zo haka. Mu manta baya mu dubi gaba shi zaman duniya haka yake. Ma'asab ita rayuwa haka take kamar zuma ne da maɗaci. Ka ɗau haƙuri ka yo dangana daga Allah ta zo mawadaci. Wanda ya mutu bai yi sauri ba, wanda ya rage bai nawa ba. Sanin haka sai a musulunci shi da sauri ka yo addu'a ga masoyiyar ka safana. Ma'asab so da ƙaunar kishi na rike lokacin mi ya zo mu je duniyar so. Ni Ma'asab ke ce saffanata. So makullar rayuwata yana wajen ki matso kusa. Idan kina tare da ni kullum babu ni babu najasa. Kin zama haɗi na rayuwata ai tuya sai da albasa. Karki bar ni in je ƙasa. Zo rike mai ƙaunar ki Ma'asab. Rayuwa dama tana da sauyi ni Ma'asab tuni na sani. Da na Hausawa suna faɗin aikin ranza ne tiran gini. Komai ya faru gare ni daga Allah ne ya zo mini. Saffu na guna ke kikai tuni. Na bari inda na sani ni Ma'asab. Ma'asab so da kaunar kashi na rike lokacin mu yayi da za mu je duniyar so. Ma'asab taho ga safana. Ma'asab so da ƙaunar kishi na rike lokacin mi ya zo mu je duniyar so. Ni Ma'asab ke ce saffanata. Ma'asab ƙauna mai daɗin zance. Dama haka rayuwa take wataran a sha wuya. Tilas a tausaya maka kunci na zuciya. Wa za ta taimaka maka don wanke zuciya. Mutuwa ta yi mamaya ta ɓata rayuwa. Wa za ya tsallake mata sai dai ya sha wuya. So safarin jini yake ba bakin jini ba. So gyara rayuwa yake ba ɓata rayuwa ba. Ma'asaf Ma'asaf ƙauna mai daɗin zance.
take wataran a sha wuya tilas a tausaya maka kunci na zuciya wa za ta taimaka maka don wanke zuciya mutuwa ta yi mamaya ta mata rayuwa wa za ya tsallake mata sai dai ya sha wuya so safarin jini yake ba bakin jini ba so gyara rayuwa yake ba bata rayuwa ba ma'asaf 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 ƙauna mai daɗin zance dama haka rayuwa take wataran a sha wuya tilas a tausaya maka kunci na zuciya wa za ta taimaka maka don wanke zuciya mutuwa ta yi mamaya ta bata rayuwa wa za ya tsallake mata sai dai ya sha wuya so safarin jini yake ba bakin jini ba so gyara rayuwa yake ba bata rayuwa ba ma'asaf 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 abin takaici abin kunya a ce ma'asab ne haka mahaukaci aka ɗauki